akwai maganganun malamai akan tarawih. wani yahi ka yi sallah a gida ko ka zo masallaci? malamai sun tattauna. a nan mu ta malikiya sun ce ka yi sallah kai ɗaya gida ba ka zo masallaci yahi, amma in masallaci bai wohinta. in masallaci bai wohinta ma'ana ko ba ka zo ba ko ka zo masallaci na cika, to ga malikiya to kai wannan sallah gida ta yi. hadisi Umar ya nuna haka lokacin da ya sa Ubayyu da Tamimu Dari su yi tarawihi, ya ce amma wanda ya ci gida ya yi. amma jamhurin malamai suka ce a'a, yin tarawihi a cikin jama'a ya yi, saboda sha'ari ne min sha'ir dini, wanda ga azumi ɗaya aka haka. sannan akwai hadisi Abi Dharr Gifari radiyallahu anhu, hadisi ne ingantacce, ashabu sun roto shi da Imam Ahmad, cewa wanda ya bi liman sallar tarawihi ya ƙare har an ka sallame, an kai wuturi, shufi'i da wuturi, to ya yi tsayuwar dare, in ji manzon rahama. ya yi tsayuwar dare, ya samu ladin tsayuwar dare. da haka da yawa malamai, haka Imamu Ahmad kaciya, shi ya hiso ya bi sallar tarawih tare da abin da liman a cikin masallaci, saboda abin da a cikin taruwar al'umma na wannan alkhairi na wannan sallah, yare da manya duk ana taruwa. to amma shi ko ita ko malikiya, masu malikiya suka ce a yi tarawihin sun yadda, amma kai malami ko almajiri ko wanda ya san karatu, in ka yi sallar isha'i ka tahe ka gida, ka yi sallar ka can da daddare, tun da sallar dare ta yi, ka yi sallah da daddare kusan 3-4, ya yi ka yi kare 9 ko 8. to amma wallahu alam, karfafa a zo sallar tarawih ya yi. mi sanar da kai ka kwanta ko da ka holkawa ka ji ana salatu ƙwarai. da haka sannan wani sha'ari ne na sha'arin addini cikin ramadana. da haka a zo a yi sallar tarawihi to ya yi, amma da mutum ya zaɓi wancan ƙauli kuma yana da ƙarhin himma tashi ya yi nafiloli ne, musamman tana mutumin ƙur'ani ne, yana son ya yi cikin daren ya karanta ƙur'ani cikin sallah, to kuma ya yi haka ɗin. ina ba ta an fahimta. wannan shi ne a magana a gurguje akan wannan matsala na yin sallar tarawih a cikin masallaci ko gida.